Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau za mu kawo muku hanya mafi sauƙi wurin ganin kun daƙile illegal charges da MTN da ma sauran wasu communication services suke muku ta fannin katin waya, amma za mu fara da MTN. Shin ka yi aiki, ka je ka fita ka yi dako ka loda katin 500 sannan ka dawo gida kana son ka kira sweetheart ɗinka, amma ka kira MTN suka gaya maka ba ka da kati? Shin kin fita kin yi ƙwadugonki kin yi aiki da zufa don neman halaliyanki, kin dawo gida za ki kira saurayinki, kin kira amma MTN suna gaya miki ba ki da kuɗi? Ku biyo ni domin nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku daƙile duk wani illegal charges da MTN ke muku, tare da unsubscribing da duk wasu plan da kuka sa kanku ko kuma aka saka muku. Tabbas in kuka biyo ni insha Allahu zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku daƙile irin waɗannan illegal charges da MTN ke muku. Ku biyo ni don ku sha labari. To kamar dai yadda na faɗa muku, zan nuna muku hanya mafi sauƙi da za ku daƙile duk wani illegal charges da MTN suke muku. Kama daga kan waɗanda ake cire ma 200, naira 100, 500, naira 50, naira 30 da dai naira 10 haka. Za mu shiga inda ake subscribing daga charges ɗin nan da MTN ke muku, tare da nuna muku hanyar da za ku yi unsubscribing da shi. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku yi wannan abin. Da farin farko dai in kana so ka unsubscribing daga plans ɗin da aka saka ka ko MTN ta saka don cire maka kuɗi, za ka zo nan call dialer ɗinka, sai ka danna *305#, sai ka danna wannan na MTN ne ba na Airtel ba, na MTN ne zalla. Kun ga gashi ya nuno options MTN Play Menu. What do you want to do today? Ga su nan kun gani options ne guda uku. See your current service, discover new services, see your pending services. So za mu je see your current service, tunda mun san ana cire mana kuɗi, za mu duba wani tsari muke, guda nawa aka saka mu don mu ga mun fita. Sai mu danna 1 sai mu shiga. Da ka shiga kun ga dai a yanzu dai ya nuna you currently have 2 active services. Ma'ana akwai guda 2 da ne subscribing wanda kuma ake cire mun kuɗi. So zan ɗauki ɗaya bayan ɗaya wurin ganin na tsaye da wannan cire kuɗi da ake mun. Ba zai yiwu in sha wahala in nemo kuɗi kuma a zo ana kwashe mun kuɗi ba. Sai mu je mu danna 1 color fill flexor. To gashi nan kun gani unsubscribe from plan, opt in, auto renewal, back, then ma. Wanda za ku shiga a nan shine option number 1 din nan, mai unsubscribing daga plan din nan totally, saboda ya fita daga cikin layin mu gabaki ɗaya a daina cire mana kuɗi. Bara ku gani mu danna 1 send. Gashi nan ana tambayan ka kai proceeding ka ci gaba wato da unsubscribing 1 then send. Kun ga gashi nan your request is being processed, you will receive confirmation soon, thank you. Sai ka danna OK. Nan da wasu 'yan mintuna haka za ku ga sun yi confirmation sim na cewa sun daƙile mu daga wannan abin. In ma gashi nan kun ga har ma ya shigo ta sama. Gashi nan kun gani kun gani gashi nan kun ga you have unsubscribed from caller field. Kun ga yanzu na fita daga wannan tsarin gabaki ɗaya, ba za a ƙara cire min kuɗi ba. Yanzu za mu je don mu fita daga ɗayan tsarin shi ma. *305#. To see your current service, kamar dai yadda muka bi wancan process na haka za mu bi shi ma wannan see your current service. Sai mu danna 1. Gashi nan non news. Kun ga wannan shi ma wani service ne da ake cire mun kuɗi. To bara mu shiga 1. Unsubscribe from plan 1. Kun ga nan za ka danna 1 saboda kai proceed. To shi ma kun ga gashi nan your request is being processed, you will receive a confirmation soon, thank you. Za ku ga message zai shigo shi ma da zai abin nan. Sannan idan message bai shigo ba don network ya rike shi ko wani abu, idan kuna kokonto za ku iya danna *305#. Sai ku danna dial. Sai ku je option number 2 din nan wato discover, sai ku je option number 1 din see your current service still. Kun ga gashi nan ya nuna no active service found, discover our wide range of value. Yanzu kaga yana nuna cewa ba na a cikin wani service da MTN take cire min kuɗi ko wani waye, kwata-kwata ba na a ciki. Da wannan hanyar kawai za ku iya samun daman da za ku a fita daga duk wani tsari da MTN
sa ku ko kuma wasu suka sa ku don cire muku kuɗi. Idan kuma kuna son ku koma ne ko kana son ka ji daɗi na caller tone ko kuma wani abin nan, za ka iya still komawa the same process ta 305 hash, sai ka danna dial. In ka danna dial sai ka zo, idan ya nuna maka za ka danna number 2 sorry, kun ga discover new service, sai ka danna number 2 sai ka danna send. Idan ka danna menu din yanzu da ya fito, kun gani a cikin nan za ku zaɓa video ne, gaming ne, music ne, lifestyle, waye. Idan muna son a ce kaman caller tone muke so, mu danna number 1 haka. Kun ga gasu nan dai da yawa, caller fill, caller tones. Kun ga caller tones shine a number 4. So kun ga win 20, gasu nan dai sunan waƙoƙi ne, akwai happy new year, akwai condo, akwai win more than 20 gig data play zone. So wannan shine hanya. Kun ga yanzu ni ban son kowanne a cikin su gaskiya, kawai zan danna cancel saboda bana son a ci gaba da cire min kuɗi. Ga message din nan kun ga ya iso na unsubscribing na wannan second plan din. Kun ga gashi nan, you have unsubscribed from non news. Wannan ita ce hanya mafi sauki da za ku iya dakile duk wani illegal charges da MTN ke muku. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyo kuma ta taimaka muku, ku gaya min a comment section. Sannan da kuma sauran services din shi ma bidiyo din sai yana nan zuwa. Ku subscribe ma YouTube channel dina, Facebook page dina da kuma TikTok account dina @thegiantsource. Na gode masoya.